Yesu Isa dan Maryama. Abin da yake burge ni soyayyar manzan Allah, abin da yake burge ni soyayyar manzan Allah. Ni a farkon komai sai na sa rabbin zati, wanda ya yi halittu a cikin har da sumati. A ƙara basira rabbi yau zan yabi baban fati. Allahu ina gode ma ka bani basira ni ma, har gashi ina yin bege yau zan yabi baban fati. Abin da yake burge ni soyayyar manzan Allah, a ƙara salati rabbi a gurin sa manzan Allah, wanda nake so Allah har ma ya zamto fitila. A sada sahabban manzo a cikin salatin Allah, wanda suka yo yaki a cikin sa ba sa sunki. A sada su auliya masu san baban fati. Abin da yake burge ni soyayyar manzan Allah. Shehu kai ga salayi layi na manzan Allah, shehu Tijjani da Jilani da kuma ni ruhullah, shehu mai kabara in yasi da sarkin gida sai fulla. Dukkan su sun bi layi, su ne suke yin yayi na ahalin manzo, burge su ahalul baiti. Abin da yake burge ni soyayyar manzan Allah. Salamu alaikum abba alzazzaki sharbin dini, Aba Ahmad sai ba alzazzaki gausin zamani. A wannan karnin abba kai ne kake yin nuni, ku so sa ahalin manzo, a san su muke yin kwazo, mu rike sa ahalin manzo, mu so sa ahalul baiti. Abin da yake burge ni soyayyar manzan Allah. Salamu alaikum manzo, salamu alaikum annabi, salamu alaikum annabi, salamu alaikum dan abi Abdullahi da Amina. Salamu alaikum annabi, na so ka inai ma bege, a san ka ba na waige, na rike ka inai ma bege, yau gani ina kan saiti. Abin da yake burge ni soyayyar manzan Allah. Ina kuke ya ku masoya, ku zo miyo mai wake, ku nuno san su gare ku zo mi mai wake. Ku kyala waɗancan na gefe waɗanda suke yin yake. An haifai muna yin doki, ga munan muna tattaki, ran suna muna yin wake, duka munan kan titi. Abin da yake burge ni soyayyar manzan Allah. Ga munan yau duk mun taru muna ta yin zagaye, Hausa Ibo Yarbawa yau duka munan alaye. Fulani Kanuri ga mu yau ba wani waye ga munan yau a tare ba wani ware kakan mu masoya ne mu a gurin sababan fati. Abin da yake burge ni soyayyar manzan Allah. Yau ranar haɗin kai ce mu a gurin mu ba wani bare, Kadiriya Tijjaniya yau duka munan a tare. Yan shi'a ga mu alayi kai yau ai ba wani ware, ga munan dukkan mu a tare muna yin wake tare. Rabbi ka ƙara haɗe kanmu mu so shi baban fati. Abin da yake burge ni soyayyar manzan Allah. Manzo ya tara mutane duka munan da yawa ne, lokacin da ya tara mutane sai ya yi haƙuri da mutane yan kirki ne, amma wasu yan iska ne. Do in ba iskanci ba har ma inna da baba, wai yan wuta ne ku yi duba, a wannan iskanci ne. Abin da baban fati soyayyar manzan Allah. Do in ba iskanci ba ku zo ku ji zancen wauta, wani dan iskan malam ne yayi wa manzo keta, wai cikin gashin kan manzo ne da makon kwata, sai dai kan babarka da ma kuma kan babanka su ne suke ma da ita, amma ban da baban fati. Abin da yake burge ni soyayyar manzan Allah. Waɗansu ma na cewa manzo yana yin fitsari, a tsaye yake yi manzo ku ji zance mara tsari. To in ba iskanci ba ya za a yi fari, to ko da babanka ne yake yi a tsaye ne sai ka ji babu daɗi, domin baya kan saiti. Abin da yake burge ni soyayyar manzan Allah. Mu dai akan manzan mu sai dai bada a kashe mu, an yi duniya domin shi ne mai ceton ranmu. Ku zo duka mu taru mu kori mai cutar mu, wanda yake batanci ga manzo mai mutunci, mu kore shi a cikin mu koma hanyar saiti. Abin da yake burge ni
soyayyar manzan Allah. Da za mu gane yanzu kun ga duk sai mu haɗe kanmu, mu bar batu na gida ku zo mu haɗe dukkanmu. Tunda maulidi ya haɗa mu manzo shi ne ya haɗa mu. Ka rike kadiriyarka, ka rike tijjaniyarka, shi aju ali na rikewa ku zo mu haukan saiti. Abin da yake birge ni soyayyar manzan Allah. Ranar gadar manzo ne ya ce mu rike shi ali, man kunti maulawun ne bawa ga shi ali. Wasiyar ce muka ɗauka ta manzo akan ali, mu rike shi karbi wasa, a sansa muke yin gasa. Manzo ya ce mu rike shi to kun ga muna kan saiti. Abin da yake birge ni soyayyar manzan Allah. Muna mako na haɗin kai, suna mako na sahabbai, ba sa maulidin manzo sai dai siyo na sahabbai. Tunda sun mako na sahabbai sun yi maulidin sahabbai. Duk shekara in ta zo za mu maulidin manzo, sai dai ku bashe ku yi mushe, mu dai muna kan saiti. Abin da yake birge ni soyayyar manzan Allah. Nan za na tsaya dangina wankan waka ne na ku, wanda yake a Kano a cikin Najeriyar ku. Dogo local government ne a cikin jihar Kano ku. Unguwa ta can ne, masoya manzo na ne. Allah ka tsare ni da sharri na makiya baban fati. Abin da yake birge ni soyayyar manzan Allah. Assalamu alaikum annabi manzo dan gatan rabba. Assalamu alaikum ali dan gata baban Zainaba. Assalamu alaikum fati yar gata sanna Habiba. Assalamu alaikum ya Hassan, assalamu alaika ya Hussein. Bai gene yau gani na so ku ina kan saiti. Abin da yake birge ni soyayyar manzan Allah. Allahumma kulli wali kaloti tibi na san salawatuka alaihi wa ala bai tarifi ya sa wa bi kulli sa wa layan wa bidan wa qaidan wa nasiran wa lillahi wa aidan ta taskidan wa raka da wa mutawfiya da wilan jira mata karamar rahimi ya rabbul alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.